kai badininsa ne. Kofar ka nai tsaye kiwa isar ka ce ta saba ka waiwaye sirrin abin gaba ɗaya kai ne ka mamaye shatambayar maza bayi mai karan tsaye ba ba ga tsilbi shasha ba a musu gabanka ya namijin maza cikin gausi ba ja da kai bazan ya sami gausi ya yi kwalliya da kai kai ne abin nufi don haka na baki da kai mai tsaye samu zira ya yi garkuwa da kai mai yarwa yau cikin gausi babu ta gabanka mai yarwa kai hakika siffar muradi ne kai zahirinsa ne kuma kai badininsa ne suna bin kira to sunan buturi ne zadun buturi zatin gausar fariji ne daga kabida da shi kuma shehu za ya baka musan buturi na cikin wajibinmu ne ayyukanmu baki daya ayyukansa ne a takaice dai kawai ahmadu dabba'inmu ne mu ne kuma shi madadinmu ne ka kagurin shari'a alhaji na baki gare ka ko'ina kai shabuya da bayyane sadikan da ke da fita zantikansa ne mun yi garkuwar mu da sirrin buturi ne gaskiyar batu amadu ne baranka ne baba ga murtala kauni tana karkashin ka ni shirkan da jira ta mishi warware ta zubar masa fashi ne a hambare zuciyar mu ta yi da fito ya kankare wanda ke da yatsu shi ne ka tazare kudu biya bibiya na a cikin diyanka batun muna sane tausayi da jin kai yayin fituhi ne ya fituhi komai na so gace na dauka lafiya uban babali hakimi dan bari sajila zai wa jarimi yan uwa mu dau soyayyar salazimi ina wanda ya yi kamar ka arziki gaba da kai mai rabansa ne ni jinin ka ne ni kuma jinin ka ne ko ya kan da shehi ya yi bayyanarsa ne zantukan da taka ke lamuninsa ne shehi banda Allah ba wanda za ya san ka shi yasa nake so nai babu adadi juma'ar ta shehi ta zo da lahadi ya ubar su kai rijini rayuwa na baka bata da shi a cikin shehu tuntuni cutukan jiki shi ke ba da magani ya fito ga kaina kai lamuni na rike ka shehiwa za ya tada ni shanun mu duk mun sanya shaninka ai wanda ya sabai ya girma
gaba wanda ke musu dan Allah ya jarraba babin da zai riska ba da sansa ba rayuwa gaba da ta rayu ne da taka jikan nabi ne shi abul fituwa ta yi muradi ne duniya da rizini na rike ka ne ya abul fituwa ta kai nazara ga ɗanka lafiyar jiki daga sirrin ganin ka ne samuwar abin so na sannadin ka ne ya fito ina zo da ci arzikin gane sai da umar ya nisa cikin gane Mustapha donai ya samu ne da naka lafiya ka ta fara kai nake bida zantukan da ke raina kasa in fada wanda ke da shi tuhu na yake bida san kana sani ni kawai bukata ta inda san ka ne shehu shi ce inda ba gare ka ne shi abin yaban shi yayi izinin yaban ka faruwar fituwa ta karshen fito ne fadinin fito ya ajan zahirinsa ne dan Ali ne shi baban Ali ne ya fito yarda da nema dinka ne kai sarshen bala da adini gare ka ai da abin da nan nema ce tabbatar duk abin da ba na so shi dakatar mai kiyan ya madiyar watar wasar shirkan magauta ya ce yi dakilar dai sarati ku da salamu garkuwarka ai faruwar mu ta fara ne da karyashe kirkinin magautan mu fito yi barbashe ce in ya shuka ba a yi mai da shi shekar kasa sai na ya gafushe girman gausal faridi naka ai dan razumi alkare bakin gamo ya farin uba sun yanai farin gamo duk da na sani aikin shi bai gamo kare sai ta sauti na yayi ta yin amo dan yasa ta miskinin laya adininka ya fito idan dakin lori taimaki dai sarsa ya shehi ban abin biki dai sharibti jani ka ɗauke gubar jiki mai da layiru don kai sa da mallaki da abin da na so shehi gaban da kanka shi gaban zare sharkan masharranta sa na ketare sasari da sarka mai yarwa warware don raba ne da fana'in da ya yi cikinka idan shirin ba domin kwalliya da kai da'irar maza cikin so ka sa na kai kai sarta mamu da buyan da ya yi da kai dan ka zulin da ka gaishe sa na kai dan abin batija ne ban tasarrufinka ai rayuwa ta
masu kyauta da bazata ya bulbutuwa ta sakar su dakata kai sa ta bai ba tsarin kama diyinka ya fito ya Abdulrahman kasa ya kai ya fito ya sanayi a zaga kai zahiri da buya na yayi ruko da kai shaibatun muradi shi ma taimakai ya fito ya mushi bukatun da na yi gare ka da ɗan'uwan fita kashi ne tattaba wanda bai da komai in ba fito ba dan sharibu ba kuma baban sharibu ba